ake tsoro ne fi shi ne gwamnati ta tsaura burinta gaba ɗaya akan wannan matatar mai tadangwaci ta kyale ta bar zancin gina nata da kokarin gyara wanda ba suka lalace abin tsoro na uku manyan ma'aikatu da za su yi aiki a wajen ƴan kasashen waje ne kuma za a biya su ne da dala ba da kudin Najeriya ba wanda hakan shi ma zai sa farashin mini zama mai tsada abin tsoro na hudu rigima ce ta cikin gida akwai damar aiki a wajen ma'aikatar sama da 100,000 amma sai dai Najeriya kasa ce ta cike
fama da matsalar bambancin bangaranci. 'Yan ta jihar Legas su ne za su samu kaso 90 na wannan ma'aikatar na samun aiki a wannan ma'aikatar. Sauran yankunan Najeriya su ne suke da kashi 10. Tunda shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da wannan ma'aikat matata ta man fetur, abin jira a gani 'yan satattaka da za ta fara aiki. Idan wannan shine karanka na farko na ziyarta wannan tasha ta Amana TV, da na mana alamar subscribe don sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.